Barkanku da zuwa tashar Dutsen Dala. Dutsen Dala ba shiga birni ba. Wannan tasha dai za ta dinga kawo muku labarurruka ne wanda suka shafi gargajiya da kuma irin yadda tsatsabe-tsatsaben Malam Bahaushe yake. Sabida haka yanzu za mu fara baku tarihin yadda Kano take tun a zamanin shekara ta 900 da 'yan kai. In ka lissafa yanzu wajen shekara ta 1000 da wani abu kenan. Za mu fara tarihin ne da mutane na farko irin su Barbushe, wanda haka Kanon ta kafu da irin tarihinsu. In kana so ka ji tarihin Malam Bahaushe sai ka ɗauko daga can tushe sannan sai ka fara ba da tarihin. Don haka za mu fara ne da Dutsen Dala. A zamanin da, lokaci mai tsaho da ya wuce, wannan dai tarihi yana zuwa muku ne a tashar Dutsen Dala shekara ta 900 bayan haihuwar Annabi Isa. An sami wasu mutane wanda suka shigo jihar Kano, inda a lokacin sarari ne inda ake kiransa da Kano a yanzu. Wayannan mutane dai sun fito ne, asalinsu mafarauta ne, wanda suka shigo cikin garin Kano suna harkar su ta farauta, inda suka zauna a kurmi. Shi wannan kurmi dai shine inda kasuwar kurmi take, inda ƙoramar Jakara take a yanzu. Wayannan mutane dai sun zo ne suna farauta, gurin kuma yana da sarƙaƙƙiya da yawa, inda suka fara gwada noma. Wannan gwada noma da suka yi sai suka ga ƙasar gurin tana da kyau a wannan waje da ake kira da kasuwar kurmi, saboda haka akwai ruwa wanda ƙoramar baƙin ruwa take wucewa. Lokacin ba a fara cewa wajen Jakara ba. Bayan gwada nomansu ne suka ga cewa tabbas hatsi yana yi da duk abubuwan da suka shuka, gurin ya yi kyau da su, sannan kuma suna yin farauta suna samun duk abubuwan da suke so. Wannan ta sa suka fara yin noma na damuna kuma da na rani irin wanda suke a wancan lokacin. Yin hakan ke da wuya, mutane suka rinƙa tuttuɗowa, inda gurin ya fara tara jama'a. To bayan tara jama'a ne sai suka yanke shawara da cewar ya kamata su sami shugaba wanda za ya zama suna ƙarƙashinsa, wanda za a dinga kula da jama'a. Don a wancan lokacin mutane ne wanda suke da tunani mai kyau, amma dai maguzawa ne, don kuwa ba sallah suke ba. Yawansu dai suna bautawa rana ne da kuma tsafe-tsafensu, inda a wannan lokacin suka fara zaɓar wanda ake kira da Barbushe. Shi dai Barbushe mutum ne babba, ƙato, ƙaƙƙarfa, wanda yake da gizo idan ka kalle shi, ga gashin baki, sannan kuma ya ɗaura warki, inda yake riƙe da kulki. Wannan shi ne ya sa aka zaɓi Barbushe, kasancewarsa na ƙaƙƙarfa, sannan kuma yana da ƙarfin tsafi. A wancan lokacin dai idan za a zaɓi mutum, ana zaɓen mai ƙarfi ne, sannan kuma wanda yake da cikakken tsafi, saboda a lokacin ba abubuwan da aka fi iyawa sama da tsafe-tsafe. Sannan kuma ba sa yin karatu irin na addinai da ake yi a wancan lokacin. Kawai dai abin da suka fi ba da ƙarfi a kai shine noma, farauta. Wannan ta sa idan mutum yana harka ta ƙira, za su ɗaura abota da shi. Idan kuma babban matsafi ne, shi ma zai rinƙa ba da umarni, za a ɗaura abota da shi. Idan babban manomi ne, shi ma za a rinƙa abota da shi, kasancewarsa na wanda yake yin noma. Wancan lokacin kuma kowa ya riga ya sani maguzawa suna da ƙoƙari na noma. Don haka shi Barbushe yana zaune ne a kan Dutsen Dala. Dutsen Dalan kuma a wannan lokacin a nan Barbushe yake da zama, sannan kuma a nan Tsuburbura take a cikin wata 'yar bukka. Shi dai Barbushe baya saukowa daga kan Dutsen Dala sai shekara-shekara. Yana da ƙarfin da idan ya tafi farauta, zai yi farautar giwa ya kashe ta, ya sabo ta a kafaɗa, ya yi tafiyar wuni guda da ita, sannan ya shigo cikin Kano, sannan ya hau kan Dutsen Dala. Don haka bayan an naɗa shi a shugaban wannan al'ummar ne a wannan lokacin, inda yake zaune a kan Dutsen Dala, baya sauka sai shekara-shekara. Don haka idan lokacin ya yi, zai sauko daga kan dutsen na Dala. Don haka yana da hakimai wayanda suke ƙarƙashin mulkin nasa, wato shi Barbushe.
Shi Barbushe dai kusan ɗan aike ne ko wakili na Tsuburbura, wacce take gunkiya ce ta wancan lokacin. Shi gunkin Tsuburbura dai kusan ɗaya ne daga cikin irin gumakan nan na da can wanda ake bautar su, wanda zaka ji an faɗe su a Alkur'ani. Kasancewar wannan Tsuburbura shi ma a nan ƙasar Hausa suna bauta masa. Kano kuma ta kasance tana da ƙauyuka da gurare wanda mutane suka dinga barbazuwa. Don haka da zarar lokacin ya yi sai ya sauko sai ya zo ya tsaya inda zai kalli jama'arsa. Su kuma jama'ar sun fito daga gurare daban-daban, inda za su zo da baƙaƙen karnuka da baƙaƙen bunsuraye sai su tsaya. Barbushe ya kalle su ya yi ihu, ya yi kururuwa, ya ce, ni ne Barbushe magajin dala, ku bi ni ba ra'ayi ba. Sai su amsa da cewa, kai ne Barbushe magajin dala. Sai su amsa da cewa, mun bi ka ba ra'ayi ba. Wannan shine yanda Barbushe yake fara yi idan ya kalli mutanen, sai kuma su kuma su sake ba shi amsa da cewa, kai ne mai amudana. Sabida haka sai ya juya, sai fara ci gaba da hawa kan dutsen dala. Su kuma wannan mutanen inda za su zo su ɗunguma su bi bayan Barbushe yana tafe suna binsa, inda za su ƙaraso inda bukkar Tsuburbura take. Kuma Barbushe shi kaɗai yake da ikon da zai iya shiga cikin wannan bukka ta Tsuburbura, sannan ya karɓo saƙo na shekara-shekara irin wanda yake kawowa. Daga zarar wannan lokacin ya yi, daman yana da hakimansa wanda suke zaune a kan duwatsu kaman Goron Dutse da Fanisau da Magwam da kuma gurare daban-daban da Tinagar da wayannan dai mutane da suke su ne fadawan Barbushe. Akwai ɗan Buramagi, akwai ɗan Baru mai gida a Jigirya, akwai Tunzagi mai gida a Goron Dutse a gindin Goron Dutse, akwai Jan Damisa mai gida a Magwan, akwai Hamɓarau wanda yake da gida a Tinagar, akwai Gumbari Jadu mai gida a Fanisau. Waɗannan su ne irin manya-manyan hakimansa wasu daga ciki. Sabida haka Barbushe za su zo wajen gunkin Tsuburbura su kewaye wannan bukka ta Tsuburbura, inda shi kuma zai yi wasu kalamansa na tsafi. Bayan ya yi kalaman ne suna jin shi, sannan sai kuma su ɗau wa'innan baƙaƙen bunsuraye nasu wanda suka zazzo da su sai su yayyanka su. Sabida haka sai su tuɓe tumbur inda za su yi sujjada a wannan bukka wacce suke kewaye ta. Shi kuma Barbushe zai shiga ciki, inda ba zai fito ba har sai gari ya waye. Wannan fitowar tasa ce, kuma daga zarar ya fito za su shiru su saurare shi, inda zai gaya musu cewar tabbas wannan shekarar za a samu alkhairi na noma ko kuma ba za a samu ba. Sannan kuma zai gaya musu za a yi wata annoba ko ba za a yi ba. Duk idan suka ji abubuwan sai kuma su tafi da wannan niyya tasu cewar abu kaza zai faru ko kuma ba zai faru ba, saboda daman sun riga sun yi amanna da Tsuburbura. Duk wanda ya kuskure ya shiga wannan bukka ta Tsuburbura tabbas sunansa matacce. Idan dai har ba Barbushe ba, babu wanda ya isa ya shiga cikin wannan bukka ta Tsuburbura wacce suke bautawa. Shi dai wannan Tsuburbura wani dodo ne na tsafi ko kuma a ce gunki wanda suke bautawa, wanda yake cike da tsafe-tsafe. Sabida haka sai su koma garuruwansu suna murna daga zarar an ba su labari mai kyau. Wannan shine halin da Barbushe yake a wancan lokacin. Tafi dai ana irin wannan a wannan zamani na Barbushe, inda wataran yake gaya musu cewar akwai wanda za su zo za su ƙwace wannan mulki da muke yi, kuma za su rurrushe abubuwan bautanmu. Inda wasu suka dinga kuka suna cewa to lokacin ba ma nan ne, inda yake cewa za ta yiwu ko muna nan ko ba ma nan. Daga zarar dai lokacin ya yi abun zai afku.
wannan shine batun da ya gaya musu, inda hankalinsu ya tashi. Yanzu bayan da za a yi maganin wannan abun, inda ya nuna musu tabbas wannan abun sai ya afku a cikin irin binciken da yake yi a matsayinsa na Barbushe, babban matsafi a kan dutsen Dala. Ku danna subscribe a wannan tashar, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.